Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin girkin sarauniya. Ni sarauniya Nana ke muku lale marhabin a cikin shirin girkin sarauniya. A yau girkin da za mu yi maku girki ne na musamman, ku kasance tare da ni bayan wannan sallan. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin sarauniya. Kamar yadda kuka sani, akwai antina yau wacce za ta taya mu yin girkin. Aunt Habiba, sanin da zuwa. Yau wasanni sarauniya Nana. Ina miki marhaba. Ya gida? Lafiya kalau. Me za ki girka mana ne? Saboda na gaya masu kallon mu a gida cewa girkin yau na musamman ne. Kwarai da gaske, yau miyan agushi za mu yi. Miyan agushi? To ya ake miyan agushin? To, wurin yin miyan agushi muna buƙatar ugu, manja, stockfish, muna buƙatar agushi, muna buƙatar sinadaranmu, muna buƙatar ganda da ake kiran shi omo, ga kifi, ga kayan ciki, ga kuma nama. Sannan muna buƙatar albasa sai attarugu. To, yanzu me za mu fara yi? Yanzu ki kunna mana risho tunda tukunyanmu mun riga mun wanke shi. An wanke kwarai. Za mu ɗiba manja. Zuba a ciki. Kamar da kwai ruwa a cikin tukunya. Amma zan rage kaɗan. Kaɗan? Wanda zan kwaɓa shi da agushi. Da ni haka nake yin nawa amma ban san na wasu ba. Sai sa nake ki je ki koya min girke-girken nan an da ciki ba ya soyu ba. Ya soyu sosai ba. Na gane. Za mu sa albasa da dama. Sannan sai mu juye. Jajjagen. Wannan tarugu ce zalla? A tarugu da tattasai ne. Tattasai? Kamar me yasa kika sa tattasai? Tattasai shi yana sa girki kamshi. Kamshi? Ina haɗa agushi na ne da manja. Da manja. To me yasa kike haɗa naki da manja? In kika haɗa shi da manja zaki gani. In kin sa agushin zaki gani ya furfuto, agushin zai bayyana, zai warwara. Sannan za mu sa stockfish ɗin mu. Ya ɗan tausa. Za mu sa agushin mu. To ina sa in ga yadda za ki sa. Ke tuni ba za ki duka. Za ki juye shi ne duka da kanshi. Za ki gani ya kaji. Za mu saka sinadarin ciki. Yanzu bari mu saka ugu. Ugu an riga an wanke. Yanzu za mu iya kullewa mu ɗan jira kinan da minti 2 zuwa 3 miyan agushinmu. To masu kallo da sauraro gashi mun gama haɗa miyan agushinmu ni da Aunt Habiba. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Mamador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Bayan da ake yin shi sakwaran, kin ga in kika samu doyanki kika wanke shi yayi kyau haka, sai ki samu tukunyanki mai kyau wanda kika wanke, sai ki daura shi akan wuta. In kika daura, kika zuba mai ruwa, sai ki zuba doyanki. In doya ta nuna, kika tabbatar da cewa ta nuna ta yi lubus, to sai ki dauko turmi da tabaryan naki wanda kike da shi a gida, sai in soma dakawa. Ki daka sai yayi luɓi, sannan sai ki kwashe. Sai in kwashe. Sannan sai ki hada da shi miyan wannan agushi.
ko kuma wanda kika yi ko wani irin miya ma na daban sai ki ci shi. To masu kallo da sauraro ga miyan agushinmu ta nuna. Ku kasance tare da ni inda zan gabatar muku da sarauniyar tamu wacce za ta ɗanɗana mana abin. I like healthy food. I love tasty food. You don't have to compromise on health or taste when making your meals. With new Manador seasoning cubes, you can cook delicious meals and still take care of your family's health. The only seasoning cubes with 30% RDA of iron and zinc to boost your family's immune system while satisfying their taste buds with a unique, long-lasting flavor. Available in chicken, beef, and classic flavors. Barkam da dawowa a cikin shirin girkin sarauniya. Kamar yadda na gaya muku zan bayyana muku sarauniya yanzu wacce za ta ɗanɗana mana abincin da muka girka. Sarauniya Fatima, sannu da zuwa. Zuwa aiki. Alhamdulillah ya kwana biyu. Lafiya ƙalau ya ayyuka. Alhamdulillah. To a yanzu kin ga saboda na saɓa cewar za ki zo na ce a nan girki na musamman. Yayata Antina wato Aunt Habiba ita na samu ta zo ta koya min yadda zan girka miki abinci. Mai ma'ana. Ya kika da abincin? Daidai ko? Ba na gaya miki ba? Musamman aka girka min. To wani irin aiki na kike? Sarauniya Fatima? To sani aiki ce. Wanda ƴar wasan Hausa haka. Ina comedy, ina program ko haka ne kuma ina advertising. Kin san wani sa'in ana baku roles, kin gane roles Na gane. a misalin a ce an baki ɓarauniya yanzu. Kin san in kuka fito waje bayan kun gama fim ɗin, kallon da ake muku, kallon roles ɗin da kuka yi a cikin fina-finai ake muku. To me za ki faɗa game da haka? To ba abin da zan iya faɗa amma dai ni dai abin da na sani sana'a ce kuma ba gaskiya ba ce. Kin gane mu dai muna faɗakarwa ne ga jama'a ga al'umma. Kin gane? Na gane alhamdulillah. Na fatan kuma masu kallon mu a gida sun gane. Allah ya sa. To masu kallon mu nan za mu kawo ƙarshen shirin namu a madadin sarauniya Fatima da kuma Aunt Habiba wacce ta girka mana abinci mai Ni sarauniya na ke ce muku a huta lafiya. Sai an jima.